tarbiyya ana samun ta ne tun daga lokacin da mutum zai auri matar da zai aura. Idan ya auri mai tarbiyya, ya auri mai addini, ita ma iyayenta suka zaɓan mata mai tarbiyya mai addini, to daga nan ake samun ingantacciyar tarbiyya, iyaye masu tarbiyya. Ya ƙarawa wannan makaranta albarka da ake Aisha Bala Sa'ad, Khadija Ismail Abubakar. والشمس والقمر والليل والنهار والجبال والسلام علمائنا حتى وصلنا لهذا اليوم ولذلك تحية أهل الجنة سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ga sunan da yawa da suka rako. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Tabbir na masallacin izalatul bid'a wa iqamatul kuma ita tana nan a cikin kowane shekara har zuwa ranar tashin alkiyama. da girma sarki, muna godiya da wannan jawabi na shugabanci. Allah ya taimake girma sarki.